A shirin lafiyarmu na wannan makon za mu duba yadda maganin yaƙi da ƙwayar cutar HIV da aka samar shekaru 25 da suka shige ya yi tasiri a yunkurin shawo kan cutar. Za mu kuma ji bayanin ƙwararru dangane da kare rayukan waɗanda suke ɗauke da cutar da kuma daƙile yaɗuwarta. Daga ƙarshe muna da rahoto kan yunkurin da ake a ƙasar Sweden na samar da maganin kashe kaifin cutar COVID-19. Kaɗan kenan daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyar mu. Jama'a assalamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na nuni da cewa ba za a iya cimma burin yaƙi da cutar HIV a wannan shekara ta 2020 kamar yadda aka zata ba. Sabili da rashin daidaito a samun maganin cutar biyo bayan koma bayan da annobar COVID-19 ta haifar. Alƙaluma da aka fita a shekara ta 2019 na nuni da cewa mutane miliyan 38 ne a faɗin duniya suke ɗauke da ƙwayar cutar HIV da ke haddasa ƙanjamau, abin da ya haura adadin shekara ta 2018 da miliyan 1. Shekaru 25 da suka shige ne aka fara gwajin magani mai ɗimbin tarihi da ya zama da amfani wajen maganin ƙwayar cutar HIV mai haddasa ƙanjamau. Wannan ya buɗe ƙofar samun magunguna da dama da suka ceci rayukan mutane da ba sa lissaftuwa. Suna kuma ci gaba da taimakawa wajen hana yada wannan cuta a yanzu. Wakilinmu Ibrahim Abdulaziz ya yi hira da Fara James mai ba gwamnan jihar Adamawa shawarwari kan cutar kanjamau, ta kuma bayyana yadda waɗannan magunguna suka ceci rayuwarta. Sunana Fara James, kuma ni ce shugaba na masu ɗauke da kwayan cuta mai karya garkuwar ɗan adam a Adamawa State. Nasara dai, bari mu soma da nasara. Duk abin da ake yi nasara ne. Nasara kam muna da nasara, domin zan iya tunawa shekarun baya, wajen shekaru 20 da suka wuce, da ake kyaman masu wannan kwayan cuta, ba za a hada shi da yanzu ba, domin yanzu har ya riga ya zama cewa mutum da kanshi zai iya zuwa asibiti ya karba magani ya tafi gida ya je yana sha. Har ma da yawa yau suna iya su gaya ma mutane cewa muna dauke da kwayan cutar nan. Shekaru 20 da suka wuce babu. So wannan babban nasara ne da muka samu. Banda haka kuma magunguna ya zama a sawake, ana samuwa kusan kowane a jihohin da muke da shi, local government namu kenan na Adamawa. Ina ji local government 3 ne kawai ba su, a cikin 21 guda 3 ne bayan da za a karba magani. Amma hatta kananan asibitoci na primary health care ana iya samun magani yanzu, dun kyauta ne, ka je kawai ka yi gwaji an same ka kana da shi, an baka shawarwari sai a saka kan magani. So wannan babban nasara ne da muka samu. Banda haka kuma har yanzu da kuke-kukenmu zuwa gwamnati na Adamawa State, muna ga akwai canji yana kawowa, domin part of nasaran din shine wanda gaba daya tun da aka kafa Adamawa State a samu wanda yake dauke da wannan kwayan cuta har a bashi SA na governor, mai ba da shawara ma governor, ba taba yi ba sai bana. So wannan ma babban nasara ne da muka samu. Banda haka har yanzu muna samun yara, ana haifar da yara da ba su dauke da kwayan cuta yau, domin magunguna da muke sha yana taimako, yana tsare yara iyaye daga ba ma 'ya'yansu kwayan cutar nan. So babban nasara ne. A zamaninmu za a ce ba za ki haifu ba, in har kin cikin haifuwa za a yi miki aiki, in an yi miki aikin ma ba za ki ba yaro nono ba. Amma yau muna mama, yau ana ba ma yaro mama yana shan ruwan nono har ya kai shekara 1, yaro ba zai kamu da kwayan cuta ba. Ba abin da ya fi min farin ciki kamar wannan. Mun kuma samu yin hira da Sonda Marcus, sakataren cibiyar yaƙi da cutar ƙanjamau a jihar Plateau, ga bayanin da ya yi a hirarsa da wakilinmu Ilyasu Kasimu. We are the agency na gwamnatin da doka, muna da agency bill da ya samu. All over the 36 states in kaje akwai agency na HIV and AIDS. Don da kamar zai gama kasar. Amma da an bude agency sai an control. Da an ce kana da HIV, zaka ji naka ya kare.
amma da kokarin science da kwayan maganin da an samu mutane suna da shi bayan masu komai, amma buɗe ba samu maganin da za ka warke ba. In ya kama ka baka sha magani ba za ka mutu. An yi survey a Najeriya, Buhari ya ce shi ya gaji da a yuzin kudi, in ana yuzin bere final duk da su Borno da inda ana Zamfara da inda ana Rikishima an shiga ana gwada a yi survey. In kamar dan anguwa kaza duba a gwada ko guda nawa a ga ko HIV nawa ne yana wani. Result din ya fita shine ya bude da kanshi, ya nuna cewa HIV da Najeriya daga 3.4 ya zama 1.4, ya nuna kenan yana reduce. Mu Plateau State da muna 7.7 da 5.9 mun sauka to 1.6, which means abin yana sauka, amma bari in 2 years time zai hau. Yanzu haka ana live kamar yadda ana COVID-19, ana neman samu ina ne, wani magani ne, wani vaccine ne in ka sha HIV ba zai kama ka. Bari ga maka ba samu ba tukuna. The only thing da zai taimake ka shine prevention, ko ka kiyaye kanka kar ya kama ka. Don karka yadda ka yi jima'i barkatai. Kana da matanka da bata da kwayan cutar, live a safe life. Muna da HIV and AIDS unit across the 17 local government. For the fact that COVID-19 ya soka, that does not mean ba HIV. Akwai HIV, kowa ya yi kokari ya magance kanshi kar ya kama wannan kwayan. Annobar AIDS ta yi mummunar kisa a Afirka ta Kudu, inda ta bar ƙasar da adadi mafi girma na waɗanda suke ɗauke da cutar a duniya. Sai dai shekaru 25 da suka shige, wani sabon magani da aka samu ya shiga ƙasar, ya kuma sa aka samu ƙwarin gwiwa a yaƙi da ƙwayar cutar ta HIV. Wakiliyar murya Amurka Anita Powell ta yi hira da waɗansu da ke kan gaba a fafutukar shawo kan yaɗuwar cutar a Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu ita ce ƙasar da tafi kowace yawan masu cutar HIV a duniya, inda take masu cutar miliyan 7.7. Haka kuma ita ce ke da gagarumin shirin gwamnati na bayar da maganin cutar a duniya. Shirin da yanzu ya samu kansa a tsakiyar wata annobar ta duniya wadda ya cika shekara 25 tun farkon farawa, ta hanyar amfani da maganin da masu dauke da cutar HIV ke sha domin ci gaba da rayuwa. Nontsike Lelo Princess Gocheba, wadda ke dauke da cutar HIV, ta kwashe tsawon shekaru 22 tana shan maganin. Abu ne mai tsawo kuma mai wahala, ta faɗa muryar Amurka daga gidanta da ke gabashin London Cape. Ta ce, a baya abu ne mai wahala saboda ya zuwa lokacin da za a fara bayar da maganin za a faɗa maka za ka sha har tsawon rayuwa. Sannan lokacin da ka fara shan maganin yana tuna maka cewa kana ɗauke da cutar, kuma kana ɗauke da cutar da sauran mutane ba su da ita. Kana jin tsoro. Dole ne sai ka bi wasu matakai saboda dole ne ka amince da kanka. Waɗannan da suke cikin shirin sun yi nuni da wasu shekara biyu, shekarar 2004, lokacin da ƙasar Afirka ta Kudu ta samar da gagarumin shirin raba magani kyauta. Sai kuma shekarar 2009, lokacin bayan mulkin tsohon shugaban ƙasa Thabo Mbeki da wanda ya karɓe shi, shugaba Jacob Zuma, ya sanar da wasu sauye-sauye da suka ƙara bunƙasa shirin bayar da maganin. Amma waɗanda suka fi bayar da gudumawa su ne mutane kamar su Gachebe, a cewar shugaban shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na cuta mai karya garkuwar jiki a Afirka ta Kudu. Ya ce matakan da ake ɗauka suna tafiyar hawainiya saboda yawan wasu abubuwa da suka hada da rashin kulawar 'yan siyasa. Amma akwai abubuwa da yawa da muka koya akan ƙarfin aikin 'yan gwagwarmaya ta yadda ake bin gwamnati domin tabbatar da ganin mutane sun samu kulawa da kuma tabbatar da cewa an rage farashin maganin ta yadda mutane za su iya saya. Saboda haka wannan tafiya mai tsawo tafiya ce ta gwagwarmayar ganin cewa an samar da kulawa ga kowa. Sannan kuma yayin da jami'ai ke shirye-shiryen sake tunkara wata sabuwar annobar coronavirus. Kwaceka Nuguduka, wadda ta shugabanci hukumar da ke kula da cuta mai karya garkuwar jiki,
ta ce matakin zama a gida da aka saka a ƙasar ya haifar da koma baya sosai. Ta ce mun ga koma baya akan ci gaban da aka samu na samar da shirin ga masu cutar, kuma ba sa iya zuwa cibiyar lafiya domin a yi musu gwajin jini da ma sauran gwaje-gwaje da suke bukata da ma karɓo magungunansu. Amma a wannan lokaci mai matuƙar wahala, mace ba da ke zama uwa ga 'ya'ya 4 da jikoki 6 ta ce abu mafi mahimmanci da kake bukata yana gabanka. Ta ce idan zan iya faɗa wa sabbin mutanen da suka kamu da cutar, zan iya faɗa musu cewa za su iya rayuwa tsawon shekaru da cutar HIV. Saboda idan har ka ci gaba da shan magani da sauraro, don Allah ka saurara da kyau. Don Allah dole ne iyalanka su sani kan cewa kana ɗauke da cutar HIV, kuma dole ne su sani kana shan magani domin ka samu goyon baya. Saboda goyon baya a cikin iyalai shine abu na farko a rayuwa. Kuma bayan haka ta ce babban nasara ce cikin shekaru 20 da aka kwashe ana fama. Idan muka haɗa kanmu, ta ce ko da kuwa a cikin waɗannan kwanaki na tsoro da fargaba da kuma bijirewar al'umma kan rashin daidaito, za mu iya tsira tare. Carol Pearson ta ruwaito cewa masu bincike a ƙasar Sweden suna da ƙwarin gwiwa akan aikinsu na samar da maganin da zai daƙile illar cutar, ya rage raɗaɗinta, ya kuma ceci rayuka. Ƙwararru a fannin kimiyya a faɗin duniya na faɗi tashin neman rigakafin cutar COVID-19. Wasu kuma na neman maganin da zai warkar da cutar kafin a samu rigakafinta. Wakiliyar muryar Amurka, Carol Pearson, ta ba da rahoton cewa ƙwararru a Sweden na da ƙwarin gwiwa akan aikin da suke yi na samar da maganin da ta yiwu ya rage yadda cutar ke shafar jikin bil'adama, da rage alamominta da kuma ceton rayuka. Ta yiwu Tyson ya zama shahararriyar dabbar alfaka a duniya. Masu bincike daga cibiyar Karolinska a Stockholm sun yi mashi allura da sinadarin protein ɗin cutar coronavirus, sun kuma cire ƙananan ƙwayoyin yaƙi da cututtuka da ke cikin jininsa da ake kira nanobodies. Ƙwayoyin yaƙi da cututtuka sinadarin protein ne da garkuwar jikin bil'adama ke saki idan akwai alamun kutsan wata ƙwayar cutar virus ko kuma wani baƙon abu. Daga nan sai sinadarin na protein ya yi ƙoƙarin kashe cutar. Nesa ba kusa ba, ƙwayoyin yaƙi da cututtukan nanobodies sun fi na bil'adama ƙanƙanta, kuma nanobodies suna maƙalewa ɓangaren ƙwayar cutar virus da ƙwayoyin yaƙi da cututtukan jikin bil'adama ke maƙalewa. Gerald McInerney na ɗaya daga cikin ƙwararru a fannin kimiyya da ke wannan aikin. Ya ce waɗannan ne ƙwayoyin garkuwar da muka cire daga jinin alfakan, kuma za mu iya ganin cewa ƙwayoyin yaƙi da cututtukan sun kama ɓangaren dama ne a daidai wurin da sinadarin protein na ƙwayar virus ke buƙata don shiga cikin jini. Wannan ya sa muka fahimci yadda ƙwayoyin yaƙi da cututtukan ke aiki don kashe cuta. McInerney ya ce za a wallafa sakamakon nan da 'yan watanni. Ta yiwu aikin ya kai ga samar da maganin da zai rage yawan ƙwayar cutar a jikin mai fama da ita, yayin da garkuwar jikinsa ke ƙirƙirar hanyoyin mai da martani a kan cutar. Dukkan alamomin na nuna cewa zai yi aiki a kan bil'adama, amma abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Shi yasa muke sa ran kai ga waɗannan gwaje-gwajen. Samar da rigakafi na iya ɗaukar tsawon shekaru kafin a haɗa shi. Shi ya sa ƙwararru a fannin kimiyya a cibiyar Karolinska ke bai da hankali wajen samar da maganin cutar. Ta yiwu maganin ya kawo ƙarshen annobar, yayin da ake haɗa rigakafin da zai ba da kariyar cutar zuwa lokaci mai tsawo. To idan ana son ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a rika wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma rika kula da lafiya a kowace rana.